Albashirin kuma abota ji da kallon waƙoƙin yabon manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan karo matashi kuma jajirtaccen sha'irin nan wato Sayyidi Suleiman B Mujahid ya yunkuro wajen fiddo muku da sabon kundin waƙoƙinsa wanda ya yi wa laƙabi da neman ilimi. Kayataccen kundi ne da zai nishadantar da ku gami da tsindima ku a cikin bege da yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kundi ne da yake kunshi da waƙoƙi da suka hada da yin maulidi. Yin mauludi nuna soyayya ce dan Amina shugaba na Rasulillahi al-Arabi. Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu. Ya kawo mu shekara ta kawo mu lokacin mauludin ɗahari ya zagayo. Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu lokacin mauludin ɗahari ya zagayo. Sannan kuma sai bakan damiyar taku wato neman ilimi. Gogon mawaƙin naku ya ƙarƙare muku kundin nasa da ƙayataccen waƙan nan wato murna muke. Manta za ku iya mallakar wannan ƙayataccen kundi na Sayyidi Suleiman B Mujahid nan ba da dadewa ba. Za ku iya bibiya ko ma kulla abota da fitaccen sha'irin nan ta hanyar shafukansa na dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram duk a Suleiman B Mujahid. Ko ka bibiye shi ta shafinsa na dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube at Sayyidi Suleiman. Ga masu wayoyin kwalisa kuwa za ku iya mallakar kundin waƙoƙin Sayyidi Suleiman a kyauta ta hanyar mallakar manhajarsa wato application kai tsaye ta Google Play Store da ke kan duk wata wayar kwalisa. Duniya a tafin hannu, ta wannan manhajar za ka iya ji gami da kallon duk wani waƙar da ya shafi Sayyidi Suleiman B Mujahid. Ga masu sha'awar gayyata ko yin tambaya ko ma tofa albarkaci dangane da wannan fitaccen mawaki za ku iya tuntubar sa ta hanyar lambobin waya kamar haka 0806055355 ko kuma 0708001916. Kundin neman ilimi ya samu aiki daga ƙwararru da suka hada da Tanimu FKD a matsayin mai ɗaukan hoto, Mutuka Umar Fulberi a matsayin mai shiryawa, Alhabib a matsayin sound engineer stroke composer, Baba Alhaji a matsayin editor, Manuri a matsayin wallfire, SS Multimedia a matsayin wadda ta ɗauki nauyi, sai kuma gogon naku wanda ya bada umarni wato Ibrahim GGK.